Bare da kwata ka zai ni ma ga da gona. To shi ke da mu je. Ai riga kika yi. Wa. Ai da sa gudu. An yara. Hey. Rati goma ga annabi. Wallah kafa uku. Amin. Allah sun yi alkhairi. Ango ana magana. Kira ja ango ana magana, ja ango. Ga ango la. To an ga ango. Daga wala nya kai. Alaminu. You said it. Option.